Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci. Yau dai zan koya muku yadda za ku remove na account ɗin Facebook ɗinku. Ya zama na babu shi akan Facebook kwata-kwata, kun deleting ɗin shi, babu shi kwata-kwata. Ku biyo ni a bidiyo kamar haka. So da yawa mutane sukan so su lalata account ɗin Facebook ɗinsu amma ba lalatuwa. Mafi yawanci ma 'yan mata sun fi yawa waɗanda suka yi aure haka ko ana dab da auren su suna so su lalata account ɗin. Ba zai yiwu ba, ba za su iya ba. So don haka ku biyo mu a wannan bidiyo kamar yadda kuke gani, insha Allah. Yawwa gashi nan na buɗe data kamar yadda kuke gani, sai mutum ya shiga Facebook kamar haka. Yawwa gashi nan sai ya taɓa wancan abin na sama. Sai mutum ya je ƙasa sai ya shiga setting. Yawwa sai mutum ya je can ƙasa kamar yadda yake gani na shiga. Sai mutum ya shiga account owner and control. Yawwa gashi nan. Yawwa gashi nan kawo mutum kamar haka. Sai ya shiga deactivation and deleting. Sai mutum ya je ƙasa sai ya shiga deleting account. Yawwa sai ka danna continue gashi nan kuna gani. Yawwa gashi nan sun baka zaɓi duk wanda kake so sai ka zaɓa. To ni ga wanda zan zaɓa nan. Don't fail. Yawwa to kun gane save on Facebook. You understand? Yawwa sai ku shige shi. Sai mutum ya je ƙasa sai shi continue to account deletion. Yawwa kamar yadda kuke gani gashi nan sun kawo ni nan. Sai mutum ya je ƙasa sai ya shiga delete account. Yawwa gashi nan sun nuna kun ga Amina Suleiman. To mutum sai buƙata sai an buƙaci ya saka password ɗin shi. To ga yawwa confirm permanent account deletion. Sai mutum ya taɓa delete account. Yawwa gashi nan na taɓa. Yawwa yanzu account ya lalace, ya lalatu, amma gashi nan suna bayani akai. Kada na sake na yi login ɗin account nan kwata-kwata sai na bayan kwana 30. Gashi nan 30 days. Account in dai na hau babu shi kwata-kwata bayan kwana 30. Amma yanzu haka za su nuna muku babu account ɗin ga sauran friend ɗin da mutum yake da su. A lokacin masu nuna account ɗin ya lalace kwata-kwata, babu shi akan Facebook. A yanzu dai account na nuna muku yadda za ku delete na account ku. So na gode. A bidiyo na gaba zan kawo muku yadda mutum zai block, yadda ko da wani ya yi blocking ɗin shi a WhatsApp zai bi hanyoyin da zai biya cire da kanshi daga block. Kwata-kwata ya zama na baya cikin block. A bidiyo na gaba kenan wanda zan saki. Insha Allah mun gode. Ku yi mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa.